Abbas. Ni ba na kanya ba. Ni ba ana fulfata. Ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi mana haka na ce? Irim Abdul Mini. Ina tabbatar maki wallahi kin ji na ranzi sarautar malikanci ya fi karfin shi. Ba za mu yarda da irin wannan kisan ba. Ina ba zai yiwu ba. Ya za a ce a garin nan a yi kisan kai? Allah kai za ta tashi ko ba haka bane ya baci, za ki tashi ko kuma sai ranki ya baci. Da Allah ya bani wasu ƴaƴa ba shi tu kadai ya ban ba, da ko tunanin shi ban yi. Duk inda zan je in same ta zan je in nemo ta kuma ba zan taba dawowa ba sai tare da ita. Inda me ke faruwa? Mu gudu mutum nan zamu. Ni abin da ke ban mamaki da mai martaba ana ga yaki amma shi yana ga kaga mutanen da aka kamo su daga can kan iyaka ɗayan cikin ya ce man yana da wani sirri. Ka tafi da wa'annan maciya amana ka kunne man su har abada ba za su yi ba. Duk kusanta na da mai martaba ban taɓa ganin bacin ran shi balle in ka fushin shi irin inda ya yi. Me ka zo yi a nan? Ko dama ka san ina nan? Ko kuma ka zo aiki? Dan kundin ubanka. Ya niki. Ka zo da kibobo ka zo ka ce mu baka dama daga kai sai mai martaba ku gana. To duk abin da kake da shi kake son ka faɗa ka faɗe shi a nan dan kwallon ubanka muna jin ka. Alhamdulillah Allah na gode maka da ka fara bayyana da gaskiya. Kai kake kare bawanka a lokacin da ka so ga kuma duk wanda ka so. Akwai wanda ya san wannan maganar ne a gidan nan baya. Akwai wanda ya san da nan. Ina son